Malam barka danga ma gaskiya ban boye ma komi ni wallahi baraye ba ni mace ce ni na yato shin iska ne eh aga yau da ce daya chat wallahi can kawari na ma take don ma yanga ma alhamdulillah ana wata mun dauka boye ma wallahi ban boye ma komi ni ba re ba ne mu ta ce ni shan iska na toyi wallahi mu tai ga kabari na ci inda ce da ci ba tai in baka abinka don haka nake yi yanzu mu tai in baka ah shi ma ya fice ke nan kai lalle har ga aka kuma Allah da nan da ta ci guda dan gwanin sai su biyo bayan wallahi kai malam eh na ka kawo ne makabarta mana eh mana ya nan ne gidana mana a'a zuriya zai yadda zai kudi mana gudinka eh to bare wallahi ban boye ma komi ni ba re ba ne mu ta ce ni shan iska na turi malam mu ta ce kai amu ta ce ko to kai addarul qaulul mu'minina kaji mu ta yi kaman kudi na la a'a ai ji ba ce maka wannan ba yanzu in kana menene yanzu mu da jiya ba ku daka a'a kai ya zuwa zan yi mu ta wai ka ba gane da kamar kaburuka kuwa shi shaye wai wallahi na gani kai ne malam ni ne kai malam ka duba ko bin ne da aka ga yanzu ga wasa rasuwa na kawai na ga shekara 18 ayya rasuwa na kai ba gani ba kuwa sai wallahi barga ma ko dari ka kai sai ka ba kudi na a mu je kamar mu sada ni na banda canji amma abu ya shi mu je an samu baka ka ina ba da Allah mu tai a mu je wannan mu tai ka ga ni yanzu ga ni ga cancan na kabari na amma abin da nake tunani banda change amma ga kabarin abokina nan bari ga duk shi na gambe da aka yi da change dun gaba da wasu ai ne mallan ko kabarin karuna na iya kan tsuha ku iya ne sai wallah assalamu alaikum ku yayi bacci ne na'am ka ji murna shi ko ka yi ba ji komai ka ji shi ba wallah kana da uwa zo biya nan ka ba nan ba mai mashin wallahi ga na zo na hawo mashin in shi na zo ko na duba sin kabari na ashe banda change Allah ka da zai ba dan ba ni in bashi. Kai malam. Kashi dukkanin mun da haka wannan makabarta haka wannan da tsohon kabarin da yake kai 500 kace wai. A'a. Mi mi haka magaraje. Kudi za ka ban malam. Ina kace in ba hako. To ka bari ga na aboki na zai ba ni. Yanzu ga ka sai da za a yi. Ina ga duk da aka kai wanga ba Allah wanka yake. Amma mu je can gaba mu je kabarin gaban ba kudin ka. Mallan kakkar min da ma shi na bari kun makabarta kudi. Mu je can wajen kabarin can na can mu je in ba kudin. Wait, malam ga kudin.